Wallahi sai na ga gatanki a garin nan. Na shiga uku na lalace. Ni za ki rike mu kuɗi saboda kin raina min wayo? Wallahi zai kamata ya ɗaura matan can. Bari ma ke dai ki gani Zainab. Wow. Sannan da Allah ki haƙuri. Ba kin bari har sai da raina ya ɓaci ba? Haba Hajiya wannan ba girman ki bane. Ban gane ba girma na bane. Kai ka san me maman ku ta min ne? Kina da kyau haka? Zaki zo unguwar talakawa kina daga murya? Wannan ba girman ki bane. Kuma fa Abdul, kai ko ka san atamfan da Hajiya ta sace iya siyan gidanmu? Haba Hajiya. Yanzu ai sai mutane su fito kina ihu da kuɗin ki haka. Yanzu abin da za a yi ba har kana ji? Ku zo ku gani. Na kamar motar Hajiya yi. Zo ku gani. wannan kuma me za su yi? Haba. Motar Hajiya yi da ciwon rijiya. Bobo, ba jefa miki da Bismillah. A'a, me kuke so ku aikata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ban taɓa ganin ne kamar Hajiya ba. Inna lillahi na shiga uku. Ku fa yaran nan kuna da abin dariya. Haba Hajiya, ni da kike kyakkyawa haka, da wannan zaka ɗaya motar ta shigo gumma da tayi da dole mu daure ita. Sosai. Wallahi. Zi, kin ga ikon Allah ko? Fito ki ga ikon Allah. God have mercy upon us. Wayyo, ka ci wani kamshi? Yaran nan sun burge ni fa. Ko? Amma Hajiya, irin wannan turaren da kuke sawa fa zai iya ɗaukar ran ɗan adam wallahi. Yana da kanshi sosai ne ba haka. Kin ga mama ta shiga gida kawai. Haisi, ko da ki faɗa da inda nan ne ke ba ruwanki. Ina jin ku. Yanda kike da muryar nan mai daɗi, rashin mutunci ba naki bane ba. Amma Hajiya na ce, wai wannan ma a gidanku sai ku a gidanku gabaki ɗaya. Duka ku kyawawa ne dangin farare. Kai yaran nan ba kwa jin magana wallahi. Kai, da ba dan shayin talauci ba, ai ku wannan take sace wallahi. Ha tabbatar sauri. So yake ɗiba, ya mai da kai bawa, matsayin ka bai duba. Buhari! Zo ka ga wata dangin Larabawa. Ina take? Inna lillahi. Waya shi ba su ga fulani ba? Kai! Allah sarki kisa mam ta iya haihuwa. Wallahi ta iya. Ta ɗaga min hannu Aliyu ku riƙe ni. Kai. Yanzu abin da za a yi a cikin kuwa iya mutu. Hajiya dukan mu nan mun iya mutu. Yanzu dai rikici din nan. Da jirage. Mu je boutique sai ku canza kaya. Ba da labari. Saboda na lura za ku yi. Ba da sanin Hajiya. Allah ku cire takalmin. Ba jefa miki. Hajiya Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara jiki. Ba wani abu ai umman kuma zan kai ta maka. Allahu Akbar. Inna ma amuru. Fatu. Aikin banza. Ba abin da ka iya sai ci. Wa iga miki iya ci na tsaya. Aini zazzafa ne everywhere yake. Oh my God. Well. Kai wata dabban lauma kake wa mutane. Marar zuciya kawai malalaci lusari. Kai ba abin da ka iya sai dai ci. Saboda rashin zuciya mace ce za ta nemo kana ci kaman ba namiji ba. Ba komai. Rayuwa kenan. Ni kike jefa da waɗannan baƙaƙen kalamai ko? An gaya maka idan kai zuciya karka ci abinci. Ba komai. Tunda kin ce haka, ina mai tabbatar miki ban ji daɗin maganganun da kika faɗa ba. Amma wallahi na ci. Lafa ɗana. Amma kai ka san kulob ba gurin zuwa bane ba ko? Ka sani. Kai ma ka sani da ko? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ku dan zo mana. Kamar mu zo kai ka zo mana an tambayan mu za ka ba sai ka fito ba. To ni bare yanzu. A ji wani renin wayo da. Foto na bin cucu bita. Allah tambaya nake. Dakata akwai AC a motar? Akwai AC. Ka sani mu je. Ka san inda zani ne? Mu je mai gida an ba ka so kuma. Kuma ina aka bari. Kai ka san inda nake tambaya ne ka shigo mota? Aha. Ai ko ina na sani mai gida an kuma bara a nuna ma bayan sauka ko? A mu je. To mu je. Okay, rikici da su ko.
Allah ka duba mu a cikin wannan lamari da muke na rayuwa. Alhaji baka ne. Ya barka ne. Alhamdulillah. Da Allah ina so a taimaka mana 15,000. Ina so daina wannan bin mutane na roƙe-roƙe. Wannan roƙa gwar ko da binon dinga daddaurawa. Taimaka mana 15,000. Ba matsala insha Allah za mu. Kai. Godiya nake Alhaji. Baba, kai mai gida kar ka sake irin wannan. Saboda waye baka kuɗi? Allah. To yana sane da shi ma zai bashi. Mafaka ne. Kai har waye a bil adama haka Allah yake son ya ganshi. Ko kai ka isa ka canja shi? Bai isa. In ka bashi yau wa zai baka gobe? In aka baka yau wa zai baka gobe? Kai yaro, wannan wace irin nasara ce? Yaro zai mun abin alheri abin arziki ka zo da wata sadaka. What the fuck?